بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله منا cikin karatun harufa. insha Allah yau mun taho yadda za a rubuta su. Ka gani alif, harfin farko alif ana ce masa alif. In ya taho farko haka za a rubuta shi, kuma in ya taho ƙarshe haka za a rubuta shi. Sai alif bai taho tsakiya, in ya taho tsakiya bai taho tsakiya. In ka ga haka tsakiya to ka tabbatar ba alif bane, lam ce. Sannan harafi biyu ba, na biyu shine ba. Shi ba kuma in yana abin nan daban haka za a rubuta shi. In kuma ya taho tsakiya haka za a rubuta shi. Kuma yana taho ƙarshe, in ya taho ƙarshe haka za a rubuta shi. Wuraren nan za ka iya samu ba in yana daban shi kadai keɓance, ko kuma ya taho tsakiya, ko kuma ya taho ƙarshe. Haka kuma harafin ta da fa, dukansu guda uku nan haka za su abin. In ta ce sai ka ga nan haka tsakiya, in ta taho tsakiya haka za a rubuta ta. In kuma ta taho ƙarshe haka za a rubuta ta. In kuma fa ce, fa'un, in tana keɓance haka, in tana tsakiya haka za a rubuta ta. In kuma tana ƙarshe haka za a rubuta ta. Sannan harfin jim, jim kuma ana iya samunta kala guda biyar. In ya taho keɓance haka aka rubuta shi. In kuma yana tsakiya a rubuta shi haka, ko kuma a rubuta shi haka, a rubuta shi haka, ko kuma a rubuta shi haka. Ko kuma in ya taho ƙarshe ana iya rubuta shi haka, ko kuma a rubuta shi haka. Kamar yanzu in wani abu na haka, ka gani nan kuma in wani abu na haka, ka gani yadda zai zama haka ake rubuta su. Kuma har ila yau suna da takwara guda biyu ko su uku ne, saboda jim da ha da kha babu abin da ya bambanta su sai nukudodin da aka dugo da aka sa bisa. Nan jim yana da dugo ƙasa, ita kha ta da dugo, tana da dugo sama haka. Ita kuma in ta taho keɓance haka ake rubuta ta. In ya taho tsakiya haka, in ya taho abin nan, ko kuma rubuta haka ko kuma haka. In ya taho ƙarshe haka ko kuma haka. Duka kana iya samun cikin littafan. In kana karanta wani wuri za ka gani a rubuta da haka, wani wuri kuma kana gani a rubuta da haka, kuma ƙarshe kuma haka. In ka abin nan, ko kuma ha, shi ha bai da abin nan dugo, shi bai da dugo na ƙasa, saboda dugo dai ana iya samun dugo sama ko ƙasa. To na ƙasa din nan jim ya ɗauke, na sama kuma ha ya ɗauke, kenan dole ne ha ya zama bai da dugo. To shi ha din ma da waɗannan duka kala guda ne wurin rubutu. Ha, ha'un in ya taho keɓance haka, in ya taho tsakiya haka, in ya taho kuma tsakiya ko kuma a rubuta haka, ko kuma a rubuta haka. In ya taho ƙarshe kuma haka za a rubuta, ko kuma haka. Sannan dalun haka za a rubuta shi dalun yana taho, ana iya samun sa keɓance haka ko kuma ƙarshe, amma ba a samun sa tsakiya, saboda ina za a sa nan bai yiwa mana. Shi yasa ba a samun sa tsakiya. Ko a rubuta haka in yana keɓance, ko kuma a rubuta shi ƙarshe haka. Kuma shi ma yana da takwara wanda suka ma da juna, sai dai abin da ya bambanta su ɗugo shine zalun.
shi kuma haka ne in ya taho keɓance ana rubuta shi haka, in kuma ƙarshe ne ya taho ƙarshe ana rubuta shi haka. Sannan ra'un sira ma ba a samun uku ɗinsa, biyu dai ne, ko ya taho keɓance haka ko kuma ya taho ƙarshe haka, bai zo tsakiya ka yi haka bai sai daidai haka ko haka. Shi kuma ra yana da takurai, yana da za, takwaransa shine za, abinda ya bambanta su kawai nukuda shine ɗugon nan da ake sa sama. To shi kuma in ya taho abin nan keɓance haka za a rubuta shi, ya taho ƙarshe haka za a rubuta. Sannan sai sin ma in ya taho farko ya taho keɓance haka za a rubuta shi, in yana tsakiya haka za a rubuta shi, in kuma ya taho ƙarshe haka za a rubuta shi. Wurare guda aka iya samun sa sin, ana iya samun sa haka ko kuma haka tsakiya ko kuma ƙarshe haka. To shi ma yana da takwara, shine mai ɗigo uku nan, shin haka shi ma haka in ya taho keɓance haka za a rubuta shi, in ya taho tsakiya haka, in ya taho ƙarshe haka. Sannan swad wanda kuka sani da swadi, in ya taho keɓance shi ma haka za a rubuta shi, in ya taho kuma ƙarshe tsakiya, in ya taho tsakiya sai a yi haka sai kaga a yi haka, in ya taho ƙarshe sai a rubuta da haka. To shi ma yana da takwaransa shine dot wanda kuka sani da lodi, ko Hausawa suna ce lodi ko kuma rodi, haka abinda ya bambanta su kawai ɗigo wanda ake sa sama, ya taho keɓance sai a rubuta da haka, tsakiya a rubuta da haka, ƙarshe a rubuta da haka. Sannan ƙwa'un wanda aka ce ma da Hausa ɗamisa hannu, ko shi in ya taho keɓance haka za a rubuta shi, in ya taho tsakiya ana rubuta shi da haka, in ya taho ƙarshe ana rubuta shi da haka, to shi ko kuma a rubuta haka, yana iya zama a rubuta haka, guda hudu kenan. To shi ma yana da takwara wanda ɗigo kawai ya bambanta su, shine vowel, shine haka za ka rubuta haka, ɗigon nan dai ya bambanta su, in ya taho ƙarshe farko haka za a rubuta, in ya taho kuma ƙarshe haka za a rubuta, keɓance haka za a rubuta shi, in ya taho tsakiya haka za a rubuta shi, in kuma ya taho ƙarshe haka za a rubuta shi. Sannan alif kafa shine ain in ya taho keɓance haka za a rubuta shi, in ya taho farkon kalima haka za a rubuta shi, in kuma ya taho tsakiyan kalima ana rubuta shi da haka, in kuma Allah ya sa ya taho ƙarshe haka za a rubuta shi. Shi kuma yana da takwara wanda duka sun abin nan, dukansu kawai ɗigo daina, wannan yana da ɗigo wannan bai da ɗigo, wa'un kenan, shi ghain kenan. Ghain in ya taho keɓance haka, in ya taho farkon kalima haka za a rubuta, in ya taho ƙarshen tsakiyar kalima haka za a rubuta, in kuma Allah ya sa ya taho ƙarshen kalima haka za a rubuta shi. Sannan harafin fa'un, kaga fa in yana keɓance haka, in kuma Allah ya sa ya taho tsakiya haka, ko kuma Allah ya sa ya taho ƙarshe haka, ko kuma Allah ya sa ya taho farko haka, ko kuma Allah ya sa ya taho haka.
da farko haka ka gani shi ma fa'un haka kenan, ko kuma ka iske a rubuta fa'un da nukuda guda ƙasa waɗanda suke yi haka na sama ɗin ga wasu haka za ka ga su rubuta nukuda guda sama ake masu ƙafun wasu kuma in ka ga nukuda guda sama fa'un kenan. In ana so ya zamanto ƙafun sai a sa nukuda biyu haka to waɗanda suke yi nukuda biyu ƙafun kenan wurinsu, in su suna so su yi fa'un sai su yi haka nukuda guda suke sa. To waɗansu kuma nukuda guda suke sa sama ya zamanto ƙafun haka in suna so su yi fa haka ne. Fa da ƙafun duka guda ne, kawai nukuda ne bambanta su. Fa yana da nukuda guda ƙasa wajen irin su Tunas da bugun Zaria suna rubuta nukuda guda ƙasa shine fa, nukuda guda sama shine ƙaf. Su kuma mutanen Misira da sauransu su kuma suna rubuta ƙaf da nukuda guda biyu sama, in kuma fa ne sai su rubuta nukuda guda sama. Sannan kef in ya taho keɓance haka ko kuma ka isko shi haka ko kuma ka isko shi ko kuma in ya taho farkon kalma haka, in ya taho ƙarshen kalima haka tsakiyar kalima haka, in kuma Allah ya sa ƙarshen kalima sai ka ga an rubuta da haka, shi bai da abin nan, bai da takwara. Sannan lam keɓance haka, in ya taho farkon kalima haka, in ya taho tsakiyar kalima sai ka ga haka, in ya taho ƙarshen kalima sai ka ga haka, ka gani. Sannan mim keɓance haka, in kuma Allah ya sa mim ya taho farko haka za a rubuta, in kuma ya taho ƙarshe tsakiya haka kenan, in kuma Allah ya sa ƙarshe ne ya taho haka, shi mim bai da takwara. Sannan nun keɓance haka, in kuma ya taho farkon kalima haka ko kuma tsakiyar kalima haka, shi da ba da fa'un duka guda ne, ko kuma ƙarshen kalima haka, ka gani. Sannan ha babba farkon kalima haka ko kuma tsakiyar kalima haka, in Allah ya sa ha babba ya taho ƙarshen kalima sai ka ga an yi mai haka, shine hakuri kenan da Hausa. Sannan lam alif keɓance haka, in kuma Allah ya sa yana tare da wani abu sai ka ga haka, shi keɓance haka ko kuma ƙarshe, bai zama tsakiya bai zama farko. Sannan hamza duk shi haka ko kuma ka gan shi bisan alif, shi kuma haka yake. Sannan ya keɓance haka, sannan in ya yana farkon kalma haka, yana tsakiyar kalma haka, in Allah ya sa ya taho ƙarshen kalma sai ka ga an rubuta ya da haka. Insha Allah anan duka muka taho ƙarshen wannan darasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai a ji mu nan gaba.